kubuga mana tamburan sanata jaraman na guso habibi mu setan san jaraman mu gode na bagautar mota sai jaraman kira forces sai jaraman wasu homar sandi sai jaraman wasu ko anaconda sai jaraman wasu amba kamri sai jaraman kumaru sababi sai jaraman na bagautar mota sai jaraman kira boss baba sai jaraman a wajen yan kollo sai jaraman jaraman sai kenan sai jaraman na bagautar mashin shugaban samarin gidan sanata Jarma Hassan Nasiha Alhaji Ibrahim Alhaji domin nuna godiya da abin alkhairin da aka yi wa al'umma Zamfar Santar domin neman ƙarin bayani 0703636 0708202703 a Munich da nake cewa a sha saurari lafiya Santaral Zanzan fara mun gode sabon sanatan mu mai son mu Jarman nan guzo Allah saka Sara